yaranta su yi albarka, la ilaha illa, kana sa wasa ne. Je ka bincika ka ga irin kashin da ta ci, wahalan da ta sha, da wulakancin da ta yi ankuri da shi. Allah ya doki wannan albarkan duka ya dora kan yaranta. Wannan ya zama dokta, wannan ya zama lawyer, wannan ya zama kaza. Wanda ta ce ba ta shan wahala, in an fadi ta fadi 10, ta ci mutunci, ta yi kaza. Akwai su ni bai ya dawo, ko me ka ga min na rama. Wallahi nayi kaza, to shi ka ga itan nan yaran ba albarka. Mata dewa in ka ga yara su yi albarka wurin matan ya fito. Su yi ankurin da abin da bai kamata su yi ankuri da shi ba. Sun go through abubuwa dewa cikin rayuwa. Shi yasa barin ga muku, it's very very normal mu ga jarabta cikin rayuwar mu. In ka gani na ran sai da Allah ya mutunta ka, ya daraja ka. Barin kulle da na karshe, annabi Muhammad kan ya zo duniya baban shi ya mutu. Yana zuwa duniyan kuma ina jin bai jima ba shi kuma ta mutu. Aka kai shi wurin kakan shi, yana wurin kakan shi ma kakan na jime dashi, kakan kuma ya mutu. Ana nan sanne zai faru hannu Abu Talib. Har shi sa ake zargen shi, kaji da za ci mutunci maza shi suna ce mai yatimu Abu Talib ibnu Abi Kabsha. Ce don Allah an rasa wanda zai zama mai mutunci cikin mu, shaidan maraya, wanda ma tarbiyyar shi ba da kan yazo duniya ba baba, man kuma da ta zo ma an haife shi ma kuma aka mutu. Ya je nan kadan yayi rayuwa nan, yayi rayuwa nan, shi a ce wai a rasa ba annabi cikin mu shewan. Ainan muna iya shiga gana cewa wallahi yaro ma yare ne, gobe shiga gan shi gida nan, ba yaron da ke son yayi wannan. Kai Allah ya rufa ma yaron kasiri, ka gina gida, akwai wurin kwana, akwai komi, ba haka Allah ya kowa ba. Wani shi ya je ya ba abokanin sankuri sannan ya kwana. Wani ma shi ya je ya shashare musu dakin da safe sun fita shi ma ya kwana. Shi sa in kaga jarabta na zuwa cikin rayuwar mutane, ina muku bayani ga wai su ba ci na sha. Gashi shegarin jiya na gaya muna yana da yara shida bayan Allah. In za sha ruwa ana tun da aka fara azumi ba sahuru, ba da sahuru suke azumi ba su azumi da sahuru sam. Yaran kuma biyu sun balaga, shi sa gidan mutane hudu ke azumi. Mutane nawa ke azumi? Hudu. Mutane hudu da shi da matan shi da wanda suka balaga da na mace da namiji suna cikin. She yariyar ta ce baba ni ban yanyi fawo don yanzu na gaji.